Ka gota? Allah kuwa, ‘yan mata, minti ɗaya. Ai, ina gaya maka. Allah sarki, wato baka san me yake bani mamaki ba. Ka je ka kalli shirin manyan mata yanda yake gudu a YouTube. Dole sai da ya dawo na karanta mai yanda abin yake, sannan manyan mata ya dinga tafiya. Allah sarki, baka ga saira ba? Ai yanzu labari na ba wanda ya kai shi gudu, saboda saira sai da ya zo guri na. To ya kaga yanda ake kallon labari na? Ai in dai a industry kake dole sai ka zo gurin FG ka kwantar da kanka. Ba kori TV ba. Alaka yana tafiya da ya kamata. Yanzu dai dan ban minti ɗaya na dan tsayar da wata 'yan mata. Ina zuwa zan kira ka yau. Hege baki. Ya garin? An wuni lafiya? Ya gida, ya hutu, ya jin daɗi. Ya aka ji da mu, ya 'yan bari ya 'yan kuci-kunci. Ai ni dinnan da ke ganni ba ƙaramin mutum bane. A masana'antar Kannywood dole sai yanda muka dama ake sha. Ƙwarai kuwa tun daga kan Ali Nuhu Zango mai shadda, Sadiq Ahmad, Sadiq Sani Sadiq, aka dinga lissafo miki su gaba ɗaya su in aka tare su duk wanda zai yi aiki sai ya nemi shawara ta suka ta producer ba Umar FG. In dai mutum a industry yake ta Kannywood to dole sai ya kama kafa da ni sannan zaki gana kallon bidiyoyinsa. Tun daga kan kinga ba kori izza so, alaka, alunuhu, saira, labari na, duk series din da ke ga ana kalla ni din nan da ke gani ni ne nake ba su shawara akai saboda ni ba karamin executive producer bane. Ni din nan da kike gani na ki rike na hannu biyu, ba karamin katon kifi kika kama ba. Idan fim kike so za a saka ki, idan na ga dama sai in ce a cire min Samayya a labari na a saka min ki a guri da gudu sai rajeje saboda ya san ni ne shegen, ni ne producer. Idan na ga dama in ce a cire min Aisha na jamu a jefa ki a cikin Bakori TV, ma'ana Izza su ke. In na ga dama sai in ce Gabon wannan shirin ma da take yi ta daina ta baki ke zaki dinga yi. Idan haka kika ce a haɗa miki fim ɗinki a kawo Alinuhu Adam Zango sauransu dai gaba ɗayansu kika ce a saka, ne an saka. Kawai abin da nake bukata a gurin ki min biyayya kuma ki so ni ki bi ni sau da kafa, za ki ci daɗi. Inda naga kin tawo na ji ƙaunarki ta mamaye zuciyata, ina son ki, ina ƙaunarki. Allah kuwa ai baby bari ki jin gaya miki. Ai kina saurara ta. Ai kina ma magana lokacin zama a makaranta fa yayi. Ai kina ji na. Kai Talha lokacin zama a makaranta yayi. Talha ina ta ma magana tun daga nesa, lokacin zama a makaranta yayi. Ni za ki kalla baby, ki daina kallon shi. Malam yana kiran mu. Wani malam? Mu tafi mu je mu zauna makaranta. Yau ai ki saurare ni. Zami a yau fa akwai zaman darasu Talha. Wai wannan waye ne? Yayi kanin ki waye wannan? Kai saboda tsaba kare kai Talha almajiri ne kai fa, amma baby kake kira fa. Wai wannan kin san shi? Ni za ka faɗa bakan magana ta kwaran kuɗi 1000 sai na gaya ka da malam. Wani malam? Kuma wallahi ka san yau malam hammari zai sama ni matsani. Amma wannan Allah ya tsine ma albarka. Allah ya tsine ma albarka daidai gurgudo, matsiyaci ne. Baby ai shi wancan mahaukaci ne. Almajiri ne? Ni da kike gani na ba almajiri bane ba. Wancan mahaukaci ne. Dole in bari ya rata mu, in ba haka ba sai ya rike ni. Allah malami na. Rabu da ke. Haba yan mata. Ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashaba alaina wa inna insha Allah lamutadun. Ka ji na rike gunnan yanzu malam yayi na rike na kirkiwa da na sha mari ko ya ga na rike. Allah ya saki da tubanki. Ayo. Ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa domin samun nishadantuwa a koda yaushe. Muna godiya masoya. Ayo.